auren masoya aure da masoya shi yawa kai daurawa idan su da yasir juna gurin kyamana da abada sarki Allah nake sanyawa dukan lamarina zarar da zan farawa ka kai mini baiwa Allah ina godewa ka karan dama da wakar da mutan gari kowa sai fada dubu na salati ninka gurin sa habibi son kowa wanda ilahu shi ka kanubi halai da saba sanya su ciki ya rabi a sada wani ya yi harshe rafa usan su yana raina abada aure da masoya shi yawa akai da wurin duka sana ya sarri tona kuri ka amana abada aure riba ne wanda ya yi shi ya wuce gori suna ta ma'aiki walla cikin sakwai alkhairi kusan ita riba da matana gurin mai jari gardi sai kwakwa in aka zo batun mai shi kuma na ga gyada aure da masoya shi yawa akai da wurin ayya a gidan ku ba sabawa sirrin ku da marfi sai ku rufe shi ba tonawa auren ku da soyayya aka yi ko aka gani haka za ya fada aure da masoya shi yawa akai da wurin duka sana ya sarri tona kuri ka amana abada ina kake hango na zo ta yaka da murna kai da can mata Firdausi wacce ba ta barka ka kara hakinta wanga zama ne da za ku zauna daɗi wahala ko mai sauyi kuna tare tabbas har abada aure da masoya shi yawa akai da wurin duka sana ya sarri tona kuri ka amana abada Firdausi amarya ga wata shawara zan baki ki damke mijinki da gaske kwarai tun da shi ne gwaninki lallashi ne ke ko da abinci ba sha baki biyayya to ke kar ya zamo in har ya fada ke ma ki fada aure da masoya shi yawa akai da wurin duka sana ya sarri tona kuri ka amana abada ya babbar rana kowa yana yin murna iyayen angode sun zo suna yin murna Alhaji Umar ya yi murna da Alhaji Ali ga Alhaji Abdullahi Mara ya yi murna ga inna Halima da inna Habi suna yin murna da inna Jamila na sanya Allah ya jikanta inna Ramatu da inna Hawa sun yi murna inna Maryam da inna Zainab sun yi murnar aurensu aure da masoya shi yawa akai da wurin duka sana ya sarri tona kuri ka amana abada yayi gun ango su ransa cikin wagena ga yaya Shafi'u da yaya Lawal da yaya Sa'idu ga yaya Magaji da anti Suwai bana muku murna da anti Zaliha da anti Umma ga anti Zinata na murna aure da masoya shi yawa akai da wurin duka sana ya sarri tona kuri ka amana abada kanne gun
sa Mustapha sun yi murnar aure. Fatima na sa Ahmad Hawwa gasa a tare. Ga Zainab Momi da Hafsa Sadiq da Shehi su ma yi murna. Aure da masoya shi yau akai daura mu. Duka sana ya sarre juna ku rike amana abada. Abokan ango sunan su ne zan sawo. Abubakar Gemu Lawal Malik ya zo. Abdulrahman dan gandu na sa Arabi Halifa. Arabi na isga Arabi ta siku na sanyo. Ina su da Aminu Sufi na sa da abban guga. Asami ya yi murna Musa Yahuza ya zo. Muhammad Mahuta yan Tayyib yan Salis shi ma. Mai waina na sanya sannan sa Mubaraka Bomo. Yan data dan su da dan baby Alkasim ya zo. Isa da Sadiq Shaba Usman Yusi na sanyo. Isiya na Amira da Kwastoma S Sheka shi ya zo. Nazi Santi dan jan shi ma na kawo. Rabi'u Mahuta IS bar masu na kirawo. Na mota saga habu gesi suna yin murnar auren ku. Aure da masoya shi yau akai daura mu. Duka sana ya sarre juna ku rike amana abada. Iyayen amarya nan sa suna yin murna. Gaba ba hagu Malam Musa yana yin murna. Alhaji baban gida nasa da Malam Idima. Maman Zahra'u na sanyawa Allahu ya saka. Ga Hajji yana sa inna Jamila da inna Rabu tana murna. Aure da masoya shi yau akai daura mu. Duka sana ya sarre juna ku rike amana abada. Yayyan amarya sunan su a yanzu zan sa. Ga yaya Aliyu da yaya Aminu ya murnar sa. Anti Zahra'u da Anti Na'ima sunan su na sa. Anti Hawwa tana murna da Anti Husaina. Ga yaya Nazifi da Anti Sau da Anti Bilki tana murna. Aure da masoya shi yau akai daura mu. Duka sana ya sarre juna ku rike amana abada. Kannegun amarya sunan su yanzu zan jero. Yusuf da Amir da Amira Jamila duk na sawo. Kausar ga bakir har Usman yana yin murna. Umaira da Haidar na sawo sun yi murnar auren soyayya. Aure da masoya shi yau akai daura mu. Duka sana ya sarre juna ku rike amana abada. Kawayen amarya su ma suna yin murna. Amira a farko ga Fatima Sa'adiya ta zo. Fatima na sa Estima da Fatima MK. Rabi'atu na sa da Amina ga Maryam ta zo. Khadija da Maryam ga Hafsat Zainab na sanyo. Hajarra na sanya ga Hafsat da Jannati dukka suna murna. Aure da masoya shi yau akai daura mu. Duka sana ya sarre juna ku rike amana abada. Komai yayi farko to wata rana zai yi karshe. An goda amarya ga mu bikin ku ba wani kushe. Shigar ku a yau ta dauki ido ka sa kullashi. A nan ne za na tsayawa karyan Muhammad ne muku ban kwana. Aure da masoya shi yau akai daura mu. Duka sana ya sarre juna ku rike amana abada. Aure da masoya